Barkanmu da saduwa a wani shirin inda zamu dubi bukin kaddamar da sayar da takin zamani na noman rani a garin Jega. Bukin ya samu halartar gwamnatin jihar Kebbi, wato Sanata Abubakar Atiku Baguru, tare da manyan jigajigan ma'aikatan gwamnatin jihar Kebbi. Ayi kallo lafiya. Akwai na matakaita masu hekta 4-20, akwai na manya wanda kuma sai iya da ƙarfin mu. Kowanne daga cikin wannan manoma ko azuzuwa na manoma za a ba shi taki wanda ka isa dai. Amma duk takin da ya wuce na ƙaramin manomi sai jami'in aikin gona da ke wannan karkara ya tabbatar da girman gonar manomi. Kari da aka yi kamar yadda na faɗi an kasa su kashi uku, ƙananan manoma daga hekta guda zuwa uku, matsakaita daga hekta 4-20, da kuma waɗanda suke sun cika ma aikin gaba. Duk wanda aiki na ya wuce ƙaramin manomi mai hekta guda sai jami'in aikin gona na karkararsu ya tabbatar da faɗin gona ne, sai ya zo a ba da taki domin an tada da shi isasshen. Wannan shi ne bayani na yadda za a amsa. Kowace local government tana da kwamiti wanda ke kula da ganin cewa duk manoman da ke karɓar hukuma na taki ya kai gare su. Taimako iya da ba wani ba a yi ba ko ba. Ga duniya na ta muka wani na ko da tigare ta mai girma gauna. Saboda ba a bar mu ba ya baka duniya rani. Mun yi bara mun ji daɗi sosai da sosai. Bana kuma mun yi na kadada mun ji daɗi. Muna noma taimako gare ka mai girma gauna don ina da ƙungiyoyi daban-daban. Waɗanda yake akwai masu aikin wajen suya kamar irin awara, akwai masu aikin ban gyaɗa kamar irin kuma dogara, duk akwai su muna nan da su ƙungiyoyi kala-kala waɗanda a gare mu. Gare mu mai girma gauna. Muna da taimako da mai girma gauna ya taimaka mana da taki na noman rani. Game da jama'a mu kuma da taimakon da muka ga gare ka mai girma gauna ka taimaka mana da kayan tallafin sana'a mu samu jari mu noma gonan bayan banza. Ko da yake mu gaskiya ya zama mu zama jaman banza, amma dai muna neman a taimaka mana mu samu ƙari. Kun yake bukata na mun shinkafa an ba su shi. Inda ga iri na zamani, injin ban ruwa, taki, maganin kashe ƙwari da ake da makuɗi. An noma shinkafa kuma da ƙwan mu da ɗan ne da ƙasan basar kuɗi. Ko sai ga shi an ja mana masu shinkafan nan an sayi ta daraja. Da abin da muka sani duk abin da aka ce an samu ya yi yawa ga ainihin ga ƙasa ko ga kowanne ba. Sai an yi farashi ya faɗi. Sai ga shi yanzu shinkafa ta rufe da batun ɗaya. Halin yanzu sai in ce duk wanda ya rufe wurin shinkafa ko kuma aka mata alƙadi bai da talauci bai da yunwa. A wani abu ba nan ba jihar Kebbi ya kuma hama ya kai duk inda ake noman shinkafa a Najeriya. Ina tuna ya kwana uku suka wuce muna Lagos inda aka tara mu domin a kalma wannan gona namu a kan wani abu da yake yi. Kalma wata wata jaridar da aka tata ta ke ce ma gwamnati da ke fata bashi kan wani kokari na rayu kuma su kawo a jihar Kebbi. Amma kuma ku sani sun baya yawancin shinkafa da ake ci wani kan kamu da kuma ɗan ɗan kan kuma daga
India ko China ko Taiwan ko America sai ga shi yanzu cikin lokaci kan ne ina in ce kusan kashi 60 na cigaba da ci a Najeriya da zai da shi a kan Najeriya shi to mun muke so nan gaba kadan za mu kai matakin da muke fara shiga bawo wanda wannan tuba kwadwa ke samu kwadwa da sai shiga kirsu ko ce an kitabar wani sana'a ya tsanar da kitabar ko duwa program a halin yanzu kusan duk abin wani ke bukata in dai ka kawo ta matsala da noman shinkafa sai ta gama da kuma da gwamnati ba tun daga tarayya a jiha ba ta ina kira da manoma a ba ta kan kai gwamnati gwamnati wannan kira da aka yi kira ne an yi kishin kasa domin wanda wannan tuba da kasa da wuce abinci ya zama kuma bawa amma idan yanzu kana yin abin da kake da kuma kana da magana ko kuma da sauran ka yanzu mun ga wannan yanayi kusan mu ake kira muna ta ga muna da yana ku ba ka kiri ma kamar aiki da talakawa da bayawa yanzu kusan duk wanda bai noma a halin yanzu musamman noman shekara da shi ba ta shi na jin kuma ta tafi ta dare wannan da ina kira ga manoma wannan abin da ke yi a cikin wani kishi na kasa kishi kasa ne wanda kamar ka kokarin ka noma yanzu ba sauran mace mu je Lagos ko Ibadan ko wani lokacin rani sai da zo na tsirani don mun yi fara ne in da zaka ga ko ce ka zama an ta kira ne shi gaba ta da dan yin kai ba kuma da mana ce to a da yake cikin gurin abun mu samu nan gaba ka tsaya zan ba sai mun je kuɗa ba neman aiki neman kuɗi da fara samuwa so da yawa zaka kike dauka za ka iske mun ba ko da za ko sai kun bada ko sai kike da gidan shi ya sai shanu ya aje ya je makka kuma suna da motoci ba za a kwanta da yankin da ya ga kani da yawan bayan mu ko da kuma da yawan matsala kada dagewa da kuma wannan aiki ya zama ci gaba a samu ya zama ainihin an yi samun ƙarin yin ci gaba assalamu alaikum a gode a kuma yadda to abin sa gabata dangane da sha'anin da ya kawo mu a nan jega yau wato sha'anin kaddamar da ɗaya da takin zamani na noman rani na wannan shekara ta 2017 a nan garin jega ba sai na kuma baya ba da girman kwanshina noma ya yi bayani mai gamsarwa da kuma da wani yasa aka zaɓi jega ta zama yin zakarfar wani sirri takin da farko ina zantiya mai girman gwamna urla da ainihin samun lamba yabo duk da lamba yabo ba ta shi farshe shi gida ta fi teku duka mutanen jihar kebbi domin ƙwazo ne wanda shi mai girma gwamna ya jagorance mu a ƙarshen jagorancin shi aka samu cin nasarar wannan nan abu na biyu shi ne yawa ke kaddamar takin sai da takin noman rani na wannan shekara a garin jega kuma abin da amana da zara a mai girma gwamna ya kaddamar wannan yaban taki a garin jega to an kaddamar da sai taki a kotun ƙarfin mulki don haka a ko'ina takin da yana can ana ɗaukar shi ana kai don haka jami'an takin gona suna nan tsaye za su tabbatar da cewa duk wanda ya zo kamar yadda girma kwamishina ya bayani za a bashi takin nan a kan farashin da aka kai nan na 2500 a cikin kwamishina ko to kwamishina zai zo a bigira gwamna zai wannan bayanin sannan abu na biyu da su yi ma jama'a jawabi a kan shi ne kar mu manta a shekarar bara an ba manoma tallafi na injimayan ban ruwa da taki da iri da magani har da kuɗi domin su yi noma na rani su mayar da bashin nan to amma gaskiya an samu ƴan matsala domin manoma wasu ba su iya biyan bashin nan ba duk da babu inda za ka je ka yi bayanin cewa shin an yi noman rani a ce an yi an samu amfani an samu amfani to me yasa ba biyan bashi ya kamata mutane don Allah ku yi koyo ya baya biyan bashi fa wajibi ne sannan abin da amma fa shi ne idan aka baka bashi ka yi noma yanzu ko dai kan mai da bashin nan sai ba dan uwanka ban dan baba ba to idan baka mai da bashi ba ya za ya wa dan uwanka sannan ka kuma ce wannan wani kima ce daraja da ake kallon jihar Kebbi da ita a duniya a Najeriya gaba daya ana ganin jihar Kebbi ta ko ce jiha kima a sha da noma ana ganin mun jagoranci jihohin da dama ba su da noma yau kusan jiha 19 sun rubuta a noma gadan-gadan
sanadiyar koyar cikin jihar Kebbi to haka a shaidan mun samu fitin jihar Kebbi a kunya shine mu tabbatar da cewa bashin nan da aka karba a waccan shekara aka yi noma ko an samu don mun gani za ka cimma mutumin da bai iya noma buhun shinkafa goma a bara ya noma buhu ya haifu ɗari to me zai hada ya mai da bashin nan don hadan wani shi to haka muna kira ga al'umma musamman manoma wanda ka bashi don Allah a je a yi tunani a mayar da bashin nan idan aka mayar da shi a bayan ƴan uwan wanda ba baba daga nan sai abu ya buɗe arziki ya fi shigowa mutane su samu arziki ba sai an dogara ga aikin wurin ba domin kamar yadda bai girma sun cikin wajen ya faɗa yau idan ka duba za ka ga cewa mutane suka rubu shana'ar noma ga dangana kusan yau su ne sahun gaba da samun arziki kowane iri domin idan da kana tunanin cewa ai noma na talaka ne ko na mara ƙarfi ne to yau noma shi ne ainihin jigo a samun tattalin arziki a duniya gaba ɗaya ba Najeriya ɗaya ba don haka kamata ya yi masu halinmu su dawo su rungumi sha'anin noma domin a ƙara bunƙasa shi domin buƙatar mu ta shigar da Najeriya da ainihin abinci ta tabbata kuma ta zama ainihin tarihi muna yi ma manoma fatan alheri wannan ainihin ƙaddamar taki da jawo goma zai yi Allah ya sa a yi amfani da shi da ya dace kuma Allah ya ba da amfanin gona mai albarka Allah ya sa a ce gada aka wannan bikin gada aka samar da taki gwamnatin jihar Kebbi ta yi kokari ta ga cewa an samar da taki da iri da magani don manoma sannan mu a majalisar dokoki ta jihar Kebbi a shirye muke duk wani kuduri duk wata bukata wanda na girma dole zai kawo a majalisa domin a amince za mu juye ta da irin basira mun zo nan ne domin kaddamar da sai da taki wanda za a fara daga yau wannan taki ne wanda aka samu bisa ga kwazon shugaban kasa Muhammadu Buhari wanda alhamdulillahi Allah ya da mana da shi lafiya har ya fara aiki jiya kuma shi ya sawa yarjejeniya hannu da kasar Morocco dama kasar Morocco ita ke sai da duci da ake kira phosphate da kuma wani gari da ake na kanwa potash kenan waɗanda su ne ake haɗawa da karmatako da urea a yi takin zamani kuma ya sama yarjejeniya hannu cewa za su taimaka ma Najeriya da wannan duci da kanwa domin a iya yin ton miliyan ɗaya na taki kuma sakamakon yin wannan yarjejeniya ya sabu gwamnati jihohi kuma aka buƙaci su haɗi ko taki nawa suke so domin su saye su kawo ma jama'a su to mu da yaddan majalisar jihar Kebbi ta nuna buƙatar sayen ton 100,000 na wannan taki kuma an ware kawowa kuma takin nan bisa ga yarjejeniyar da aka yi da gwamnatin tarayya da Morocco da kuma gwamnatocin jihohi da gwamnatin tarayya za a sai da shi a naira 2,500 muna so mu sani cewa mutane su sani cewa wannan taki zai wadatu ba dan kadan bane yana da yawa kuma zai wadatu ko ina biznillahi ta'ala kuma mu gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kebbi burinmu ya kasance taki ya zama abinda kake saye inda kake zama ba sai da gata ba don wanda aka karbi harkar noma to duk wani abu da zai inganta aikin noma so muke kasance akwai shi ko ina cikin jiha a kowane lokaci kuma yana da sauƙin saye ba sai ma an yi taro an sake buki ba na kaddamar da sai da shi domin ba a taro a yi buki don za a sai da fetur amma ga shi har yanzu saboda yawan kasa samun biyan bukata sai an yi taro na
taki. Allah ya taimake mu jihar Kebbi, bazo na jama'an mu ya sa jihar Kebbi ta ƙara yaduwa da daraja a fadin Najeriya da kuma nahiyar duniya ma da baki daya. Don ko wannan sati daya da ya wuce, babbar jarida ta Ingila da ake kira Financial Times ta buga wani labari mai ƙayatarwa ga duka 'yan jihar Kebbi, inda ta nuna ƙwazon jihar Kebbi da kuma yunkurinta na ciyar da Najeriya da shinkafa. Kuma wannan ƙoƙari ne na jama'ar mu gabaki ɗaya. Allah ya saka da alheri. Na uku, shugaban majalisa, mataimakin shugaban majalisar jiha da 'yan majalisa duk suka tashi tsaye, sun yi bayani mai inganci na cewa wata 18 da suka wuce bayan shugaban ƙasarmu Muhammadu Buhari ya zo ya ƙaddamar da noman rani a jihar Kebbi, an ba da tallafi, arziki da bashi yake tafiya, ko ka basuwa ko ka ansa. Don haka wannan tallafi da aka samo rance ya yi alheri, ya yi anwani, ya kawo bunƙasar noma a cikin jihar Kebbi. Kuma za mu ci gaba da nemo tallafi, saboda ko an naba ko an kaddamar da sai da taki yau, wani bai da kudin saye ne yau, duk arha ko nawa aka sai da shi wani bai da kudin saye ne, sai ya ci bashi ga wani, ko ya ansa ga wani dan uwa ne, ko ga makwabci ne, ko ga wani mai kudi, ko kuma ga wani wanda ya yi shahali, ko ga wanda ta yi shahali, ko kuma ya sai da sarkar mata ta ya sayi. To duk wanga abubuwa bai dorewa in ba a yi riƙon amana ba, cewa in ka karɓa kai Allah ya albarkace ka, to kai kuma kada ka ji zahin maisuwa, domin cikin haka ne albarka ke dawwama kuma abu ya fadada. Don haka gwamnatin jiha za ta ci gaba da nemowa tallafi kowane iri a kawo. Na ji kokin wakiliyar mata, shugaban mata ta Jega, kuma na ji daɗin yadda ta yi bayanin cewa ko can Jega ba a zaman banza. Don haka muna so mutane su ƙara koyi da wurare da muke da waɗanda ya albarkata inda ba a zaman banza, saboda sai a yi koyi da su domin a ƙara ingantawa. Kuma ko jiya da muka yi taro na shirin wannan taro na yau, an yi magana cewa rabo na tallafi da aka yi ba a ba mata ba yadda ya kamata. Don haka mun kiyaye da wannan, kuma wannan daga za mu ɗau mataki domin mu tabbatar da ƙungiyoyin mata sun wadatu da samun tallafi na masu shawar noma, masu shawar sarrafawa, masu shawar harkar kiwo, masu shawar harkar kihi, duk kowa ya samu ya yi, da kuma wasu sana'antu waɗanda ba sa cikin waɗannan. Biiznillahi ta'ala duk za a mai da hankali ga wannan. Allah ya albarkaci jihanmu cikin ɗan lokaci kaɗan, kuma mutane sun yi ƙoƙari, kuma muna yi musu godiya ƙwarai-ƙwarai da gaske. Amma ba ma in Allah ya ɗaukaka ka abinda yake so ka ƙara godiya kuma ka ƙara kwazo, ba karagganci ba. Don haka muna kira ga jama'a cewa wannan hitowa da jihar Kebbi ta yi, to ya kamata mu tabbatar da jihar Kebbi a kulli yomin ta zama wurin da za a zo a sayi abu, ba wurin da za a zo a iske babu ba. To wannan shi zai dawamar da arziki, shi zai sa masana'antu su taho nan su kafa, domin mutanenmu su ɗauki aiki. Samari maza da mata, wannan dama ce. Aikin noma yanzu da yake tafiya kamar yadda kwamishina ya yi bayani, akwai wanda fawa tila yake amfani da ita, to yana neman mai wanda ya iya, wanda zai yi mai aikin fawa tila din nan. Akwai wanda in yi noma yana so wanda zai yanke mai. Akwai masu suka da muka so na yankan shinkafa da alkama, kuma za mu koya ma yara amfani da su, mu bayar don su taimaki manoma. Akwai wanda sarrafa
shinkawa ake da alkama har gero su ma suna namuwa an fara kawowa su ma zamu koya ma mata da maza amfani da su kuma mu ba su surance domin su ma su maimakon wurare da yawa da ake iskewa akwai tsari da aka yi da Nigeria da China hawaye na so kayayyakin aiki da kayayyakin sarrafa abinda aka noma kuma kebi data zata tana cikin jihohi da aka yi ma bushara da cewa mu shirya irin kayayyakin da muka so domin a shigo muna da waɗannan mashinoni na aikin gona da kuma na sarrafa abinci ko ne iri-iri da kuma na hanyar hanyoyi da shi kuma wajen dala miliyan 118 ce ta America kudin da an ka ce za a ranta muna bisa ga wannan muna ganin cewa lalle-lalle in kayan nan suka fara isowa waɗanda ana kyauta zaton su fara isowa cikin shekarar nan to biznillahi ta'ala zai inganta aikin da ake yi da abubuwan da ake nema wajen taimakawa jama'a ku sani kowa da yake cikin jihar nan in muka rungumi juna muka ƙara ƙwazo to biznillahi ta'ala jihar Kebbi za ta ci gaba da zama abun koyi mu abinda a fatan mu kullun a ce kamar wanda jihar Kebbi ta kamar wanda jihar Kebbi ta to kuma tahiya ta hanya don haka muna godiya kware-kware da gaske ga shugabannin mu na al'umma shugabannin mu na siyasa ɗan majalisar mu na tarayya majalisar jiha da irin goyon bayan da take bayarwa ga yan abubuwa na ci gaban jama'a kantomomin mu da su waɗanda suka yi rikon ƙwarya na kantomomi da mataimakan kantomomi da kuma mutanen mu mata sabari mata da maza waɗanda ke ta bada goyon baya da kowane iri na ci gaban jiha Allah ya saka da alheri don haka yau talata 14 ga watan 3/2017 mun kaddamar da bukin sai da taki na wannan shekara akan farashi 5,500 kuma da inyar layi da ala takin nan zai wadatu abinda muke fata muke addu'a kwazon da aka yi bara a riba kuma yadda chairman na rifan ya wadi yanzu jihar Kebbi babu rani don haka kowane lokaci mutum na iya shiga ya fara Allah ya jagora Allah ya yi albarka daga ƙarshe shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo ya fara aiki kuma ya yi bayani cewa ko ina mutane suke yana godiya ga irin addu'a da fatan alheri da aka yi mishi don haka mu ma muna godiya a madadin shi kuma ya ƙara da bayanin cewa wannan godiya da talakawa suke muna da jama'ar Najeriya ga baki daya ya ƙara nuna yadda jama'a ga irin kwazon da ake yi na ciyar da Najeriya gaba daga mawuyacin halin da aka fito kuma ya nuna jama'ar Najeriya ga baki daya sun fahimci kwazon da ake yi sun fahimci nasarar da aka samu da inda aka fito Allah ya saka mu alheri Allah ya saka musu alheri ga baki daya Allah ya ƙara ba mu hakuri zama da juna Allah ya taimake mu nagode waye da kyau ga ya halanna
shekare was the owner. A nan ne muka zo ƙarshen wannan shirin, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. A kwana lafiya.